a kungiyar abura daya yake ba aikin shi bane. Sai me yake yi? Ya iga dai fata wannan. Satar dai kawai yake? Ni dai shi na sani amma gaskiya ban san garkuwan nan da mutane. Sai sata. Ban da masaniya gare ta. Sata wace irin sata yake? Haka kamar ta dabbobi ni da ita na sani. Wa yanzu wannan miliyan 2 ta me? Ran kai dade ni ban san ko ta me bane aike na aka yin karbo. Kuma da aka aike ni ba a ce man ko na me bane kuma ban san ko nawa bane. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora sabon bidiyon mu. Ya sunanki? Aisha. Aisha wa? Aisha Nura. Shekarar ki nawa? Shekara ta 27. A wani gari kike? A baranda. A ina baranda take? Baranda can in an wuce na huta. A Batsari? To kin ga wasu kuɗi nan? Na gan. Naki ne? Nawa ne? Ban san ko nawa bane. Miliyan 2 ne da 405 kamar yadda muka irga. Ina zaki kai su? Mijina ake ni in karɓo su. A ina kike karɓo? Kaduna. Kaduna? A ina a Kaduna? Wurin goni Bahaushe ne. Kuɗin menene? To shi ke ban sani ba Allah ba. To ina mijinki yake? Yana a can din. A ina ne can? A daji. A'a, barawon daji ne? Ran kai daɗe a'a. To ya aka yi an kama ki kuma bai biyo ki ba in ba barawo bane shi? A wani daji yake? Nan din baranda, dajin baranda. Dajin baranda. Yana da bindiga? A'a. A'a. Su nawa ne a wurin? To gaskiya ban san ko suna da ɗanya. To amma Nura an daɗe ana neman shi akan harkar sata da garkuwa da mutane da satar shanu. An ce kuma a kungiyar abura daya yake. Ba aikin shi bane. Sai me yake yi? Ya iga dai fata wannan. Satar dai kawai yake? Ni dai shi na sani amma gaskiya ban san garkuwan nan da mutane. Sai sata. Ban da masaniya gare ta. Sata wace irin sata yake? Haka kamar ta dabbobi ni da ita na sani. To ana satar dabbobi ba bindiga? Shi dai ba da bindiga tashi ta kuma yake sai ta waye yake da ita? Sai dai manyan su. Su suke da bindiga? Wa yanzu wannan miliyan 2 ta me? Ran kai dade ni ban san ko ta me bane aike na aka yin karbo. Kuma da aka aike ni ba a ce man ko na me bane kuma ban san ko nawa bane. To wa zaki kai wa wannan kudin yanzu? Shi zan kai ma. Shi Nura? To shikenan mun gode.